الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. منا قال يو الله مدوك كين سلكي قديا ما لتين كوا دكومي وند تكين إيكون صدق الدرا ورسا يداو دموان رانا أولنا مريتي a masallacin juma'ar Izalar da ke tsohuwar mayanka a birnin Kebbi a jihar Kebbi a ƙasar mu Najeriya, karkashin kungiyar jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, kungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa dan wa'azi da karantar da sunna. Allah ya ji kan malam, Allah kai rahama kabarinsa. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah kai rahama kaburburansu. Tun daga Sheikh Uthman ibn Fodiyo a wannan daula, Abdullahi Ngwandu, Muhammad Bello da ƴaƴansu da almajiransu da suka yi karatu na yaɗa addinin musulunci a dauloli daban-daban, Allah ya jikansu da rahama. Jikokinsu da jikokinsu, Allah ya yi musu taimako, Allah ya ba su ikon riƙe wannan amana. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, marubucin wannan tafsiri, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa ya huta. Muassisi na wannan kungiya a Sheikh Ismailu Idris, Allah ya kai rahama kabarinsa. Jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, Khalifa Malam na farko, Allah ya taimake shi, Allah ya masa taimako, ya yi masa gudunmawa. Mataimakan malam masu taimaka masa a majalisa ta malamai da majalisa ta zartarwa da majalisar idara, majalisar gudanarwa, agaji da sauran masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi, masu taimakawa da shawarwari don ci gaban musulunci, Allah ya sanya mu a aljanna. Muna addu'a wannan daula ta Najeriya, Allah ya kare ta. Muna addu'a wannan daula ta Kebbi, Allah ya kare ta. Allah ya mata taimako. Daular Sokoto da ta haifi sauran daulolin, Allah ya yi musu kariya. Sarakunan, Allah ya ɗora su akan daidai. Gwamnonin da suke mana mulki, Allah ya taimake su. Wanda suke taimakawa ga shugaban ƙasa, Allah ya taimake su. Masu ɓatawa, Allah ya shirye su. To, ina yau muna 6 ga watan Ramadan 1443 bayan hijira, daidai da 7 ga watan 4 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam. To, muna cikin suratu Sajada. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 13. Mu je. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum أعين جزاء
dai walau tara walau tara idil mujrimuna najisu rusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun thumma dhakara ta'ala ندامة من لم يسلم بالعمل بما في الكتاب سنة الله سبحانه وتعالى أنبتا منا دانا سنن وند بميك أويا دعيكي ميكو با وانا اللتافي يتي ولو ترى داكا غني منا أيها المخاطب ياكي أبو كم مغانا إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم a lokacin da masu laifi suka sarayar da kansu ko sun kuyar da kansu ƙasa inda rabbihin a wurin ubangijinsu mubadiuha suka sun kuyar da kansu ƙasa haya'an wadadamatan suna jin kunya kuma suna da na sani ko da sun sani rabbana suna cewa absarna ya Allah mun ga abin da ka nuna mana a duniya ai ma ankarna minal ba'th abinda muka yi inkarin sa a duniya na tashi ya Allah yau mun ganshi waqila abasara mazidun thulathi wato abasara ne yubsiru bil hamzati li yata'adda ila maf'ulaini don ya zama ya ta'addi da maf'uli biyu a madadin daya ai ja'alna ghayrana yarama asabana min an nadami wato mun sanya wasu mu sun ga abin da muka shiga na nadama a yau wa sami'na ya Allah mun ji minka daga wurinka tasdiqar rusuli gaskata manzannin fi ma kadzabnahum fihi a cikin abin da muka karyata su a duniya to yau mun yadda mun ji mun gani farji'na ila dunya ya Allah mai da mu duniya na'mal salihan za mu aikata ayyuka na ƙwarai ya Allah bima amartana abinda muka kai mana umarni fil kitabi a cikin littafi fiha a wannan duniya ya Allah mai da mu duniya za mu gyara aiki jama'a mai da mutum duniya don ya gyara aiki alhali da ya bata sai da ya ga wahala yace a mai da shi ya gyara zai yiwu abadan ba zai yiwu ba saboda haka wanda yake so kar ya ce a mai da shi duniya to yayi mai kyau tun a duniyar Allah ba mu iko sai yace wal jawabu law ko jawabu law la ra'aita amran fadhi'an da ka gani da ka ga abun kyama al'amari mai munin gaske qala ta'ala Allah madaukaki yace litasliyatir rasuli sallallahu alaihi wasallam sai biyo annabi sallallahu alaihi wasallam hakuri don wa'azi sai da hakuri in ba haka ba idan kaje wani wuri aka koro ka kaje wani wuri aka jefe ka kaje wani wuri aka zage ka kaje wani wuri aka kikula ka in ba dan hakuri ba da sai ka ce ka fasa haka ne muna tunawa farkon wannan da'awa a Sheikhu Isma'ilu Idris ya yi yunkurin shiga mai duguri sau uku sai an je dab da gari a ce an ce kar a shiga jama'a na ta kuka wasu na ce malam mu shiga kawai ba mutuwa ba ce a'a yace annabi sallallahu alaihi wasallam an hana shi shiga makka kuma ya amince ya koma magana ta kare ko bata kare ba amma da Allah ya kawo lokacin sai gashi malam ya tafi ziyara ta aiki a Maiduguri Shehu Borno Mustafa Umar Al-Kanim Allah jikansa da rahama sai gashi yana cewa shigo gidanta ne shigo gidanta ne ai dama wannan aikin nata ne kuka karba kuke yi
ya dauko kudi ina tana 50,000 lokacin 50,000 ce yace malam azuba mai a shiga ko ina a kasata ayi wa'azi wancan wurin da aka hana shiga to ba haka ya faru ba tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen makka irin sa ne to wa'azi sai da hakuri in aka bata maka rai in baka tuna tarihin magabata ba sai ka ce kai ka fasa ma ba kowa yake farawa ya dore ba da yawa sun fara sun fasa sun gaji in ba za su iya jure walakanci ba to an yi wa annabawa ulul azmi minar rusuli an yi musu kaiwa Allah ya kara mana nasara sai ya ce inna ko inna muqinun lallai mu in muka koma duna muka yi aiki mun sakankance mu masu sakankancewa ne a yanzu fama yanfa'uhum zalika wala yurja'un wannan ba zai amfane su ba kuma ba za a dawo da su ba ta gani haka ne walakin aqwal qawlu minni la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in walau shi'na Allah ya ce da mun so la ataina kullu nafsin hudaha da mun bai wa kowane rai shiriyata fatahtadi bil imani sai su shiriya da yin imani wa ta'a bi ikhtiyarin minha kuma su za su zaba ba tilasta su za a yi ba da Allah ya so kowa sai ya zabi imani tunda ya shiryar da mu hanya biyu wa hadainahu najadain najadu sharrin wa najadu khairin ya shiryar da mu tudu biyu tudun alkhairi da tudun sharri sai ka zaba inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura to Allah subhanahu wata'ala yace walakin haqqal qawlu minni sai dai kalma ta tabbata daga gare ni wace kalma ce la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in shikenan magana ta kare yace wallahi sai na cika jahannama da mutane da aljanu gaba daya saboda haka jahannama gidan bala'i ne cinkoso ana cewa gidan yari ya cinkoso ina dadin zama to jahannama cika ta za a yi ko a rayuwar yau ka kama gidan haya kuku goma kowa da matarsa da ƴaƴa wurin zagayawa guda biyu ko daya ka sha bakin ciki wata nan sai ka tawo za ka shiga bayan daki daga waje sai a ce akwai mutum wayo to gida in akwai cinkoso to bala'i kenan shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yayya bi gida mai fadi a duniya ma balle gidan wuta arba'un min sa'adati ibn adam abu hudu sa'ada ne in Allah ya baka kai ta godiya kullum almar'atu saliha fa salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi lima hafiza Allah in Allah ya baka wannan ka huta Allah ya baka rabin addini ka ji tsoron Allah sauran rabin dan mata ta kwarai za ta sa ka aikin alkhairi za ta hana ka sharri me ake nema dama almaskanul wasi' Allah ya baka gida mai yalwa ta can haka dakunan mata ta can haka dakunan yara mata ta can haka dakunan yara maza ta can haka dakin baki mata ta can haka dakin baki maza ta can haka dakin ko ina ga masallaci ga library irin su sheik in aka gida ba a yi library ba gida bai cika ba gurin shiga a kulle kofa ai kwana kaza ana bincika abin da ba a fada wa bayin Allah haba
ai malami in bai samu labarari mai kyau ba ai akwai saura wallahi Allah ya bamu sannan yace aljarul hasan ka samu makwabci na kirki aljaru qablad dari ana so kai makwabci ko kai makwabci kafin kai gida ta yaya in kai zaka sai gida ka tambaya ka ce waye ta gabas waye ta yamma waye ta kudu waye ta arewa ka ji duk daga makarantar islamiyya sai wani gidan koyar da sana'a sai wurin haddan qur'ani sai wata makaranta sai kaza to ka sai gidan amma kaza zaka sai gida aka ce wai ai nan basu daina dafa giya ba har yanzu can kuma gidan kallo ne mai bata yara ya hana su karatu ai an gama ko daga nan aljaru qablad dari sannan almarkabul zalul wa fi riwaya alhani'u almarkabul zalul abin hawa horarre da kai kick sai ta tashi zaka je makaranta zaka je masallaci zaka je taron musulunci zaka je neman sana'arka abin hawanka da kai kick ya tashi waɗannan hudu in Allah ya baka to ka jefa ka cafe akasin su kuma shakawa sunansa in Allah bai baka waɗannan ba ka shiga uku a duniya Allah ya kare mu Allah ya bamu waɗannan abubuwa kuma ya tafiyar mana da su ta hanyar da ya yarda da ita to gidan wuta cinkoso ne ka ji gidan duniya ma in yayi cinkoso matsala ce ko to gidan wuta kuma fa amma aljanna da yake gida ne na jin daɗi Allah ya kai mu aljanna da rahamarsa arduha samawati wal ard fadin aljanna kaman sama da ƙasa ko sammai da ƙasai fadin aljanna to kuma tsawo ba sai an tambaye ka ba in ka ji abu an ce fadinsa kaza yanzu da masallacin nan da tsawonsa da fadinsa wanne ya fi kai da tsawonka da fadinka wanne ya fi hanya da tsawonta da fadinta wanne ya fi to aka ce fadin aljanna sama bakwai ƙasa bakwai an tanade ta da masu tsoron dokokin Allah to tsawo kuma ba sai an tambaya ba to ya za ta yi ta cika ba za ta cika ba ba gidan cika ba ne don gidan ni'ima ne Allah ya kai mu aljanna amma wuta sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata wata tambaya su'alu taqririn wa yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid za mu tambaye ta tambaya ta tabbatarwa dama ya sani kin cika ta ce ba masa ka tsinke ba wai tana tambaya akwai ƙari ba ina an cika ta ta cika shikenan ina fata an gane ta ce ba masa ka tsinke ta cika dam kamar yadda Allah ka yi alƙawari Allah raba mu da wuta ya za mu yi mu rabu da wuta bin Allah ya za mu yi mu bi Allah bin malaman sunna akwai su akwai su ina suke ga sunan sun cika duniya ko ina amma fa sai ka duba da kyau wannan ko ba a faɗa ba ba za ka iya sa shi cikin malaman sunna ba yawa amma wani daga gani ce kai wannan akwai alamar sunna amma wancan akwai alamar bid'a kai wani bid'a ma za ka gani a fili yayi maka umarni da aikin da sahabbai ba su yi ba ba su ce a yi ba tabi ai haka tabi wa tabi na haka ya ce ita ce sunna su mai da sunnar ta zama bid'a bid'a ta zama sunna a bakinsu Allah taimake mu sai ya ce min فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون و
وَتَقُولُ لَهُمُ الْخَزَنَةُ إِذَا دَخَلُوهَا مَتَرَا وُتَا إِذَنْ يَنْ مُتَسِنْشِكَ وُتَا سَيْ مَتَرَا يَنْ غَادِي سُتْشِي فَذُوقُوا الْعَذَابَ كُدَنْ لَنِي وَنَّنْ عَذَابَ بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا سَبُودَ الدُّنْيَا كُمَّنْ تَحَدُّوَرْ مُدَكُوا يَوْ كُكَيْ أَبِنْدَ كُكَ غَدَامَا أَيَوْ زَا أَيْ أَبِنْدَ أَكَ غَدَامَا دَكُو ina shigar da ku wuta an gane ko ai bi tarki kumul imana bihi dan kun kin imani da saduwar mu ta yau inna nasinakum to mu ma mun manta ku ai taraknakum fil azabi mun bar ku a cikin azaba nasullaha fanasiyahum sun manta da addinin Allah Allah ya bar su cikin azaba domin fa nasiyahum ya bar su ya tabbatar musu mantuwar da suka yi ana cewa mushakala wayamkuruna wayamkurullah Allah baya makirci irin na dan adam amma dan adam ne mai makirci sai Allah shi kuma sai ya mayar masa da makircin da yayi sai aka ambaci mai da martani daga Allah sai aka bayi sifa da harufa irin na wancan aikin dan adam jama'a mun gane sai yace wadhuqu azabal khuldi ku dan dani azabar dawama adda'im bima kuntum ta'maluna min al-kufri wat takdhib bil kitabi aw bir rasuli ku dan dani azabar dawama saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa na kafirci da ƙaryata littafin Allah ko ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah ya yi mana tsari da wuta Allah ya shigar da mu aljannarsa ya tausaya mana lamma bayyana ta'ala halal munkirina yayin da Allah ya ambaci halin masu kyama masu inkari alladhina la yu'minuna bil qur'ani waɗanda ba su yi imani da qur'ani ba li adami imanihim bil ba'th saboda ba su yi imani da in an mutu za a tashi ba wanda bai imani da in an mutu za a tashi ba to bai imani da qur'ani ba wa ma adda lahum bi sababi imanihim bihi da kuma abinda wato Allah ya tanada gare su saboda imanin su da shi wa ma yawwa lalle amma kuma babu anamu lamma bayyana ta'ala halal munkirina alladhina la yu'minuna bil qur'ani li adami imanihim bil ba'th wa ma sayalqawnahu jayyid min al jaza min jazaihim da kuma abin da zasu sadu da shi na sakamakon su zakara fi ma ya'ti annau alladhi yu'minu bihi jayyid Allah saka dal khair sai Allah ya ambaci nau'i na waɗanda suka yi imani da shi minan nasi na cikin mutane wa ma a'addahu lahum da abin da ya musu tanadi bi sababi imanihim bihi karatun haka yake Allah ya saka sai yace me innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha qaru sujjada الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا sai Allah subhanahu wata'ala yace innama yu'minu bi ayatina waɗanda suke imani da ayoyin mu sune kawai alladhina idza dhukiru biha sune waɗanda in an tunatar da su da ayoyin mu wu'idhu kharru sujadan sai su fadi suna masu sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim sai su yi tasbihi suna gode wa ubangijinsu ai qalu subhanallahi wa bihamdihi abinda suke faɗa kenan
وهم لا يستكبرون سوباسا جلمن كي عن الإيمان سكين إيماني بها دا آيو ينامو وطاعة لما فيها من الأحكام سنة إيماني دا آيو كنشو كنشن دا سكي تكين ودن نان آيو ي هنا موضوع السجود التلاوة وانا ولن سجداني في تعريض للمشركين وانا أكوي ميدا مرتني جا مشركي وانا يكشك شرطا سجدا دمي كرنتاوا دمي سورا راوا دزاسي سجدا انسن شك شرطا تتجافى جنوبه عن المضاجع سسن سسنا نيسنتر ولن كنتيا أي مواضع الاضطجاع ولن كنتيا بفروشهم وتصبر ولن شمبئة ستدلي لصلاتهم تهجدا سيسلر الدلي وكيل أنتي من صلى العشاءين والصبح مع الجماعة فقد ارتفع جنبه من المضجع وندي صلى تصلى المغرب دا عشاء دا الصباح تكين جماعة to yana cikin wadanda ake yabo cewa shi ma ya nisanta sassan sa daga wurin kwanciya yad'una rabbahum suna kiran ubangiji suna bauta masa khaufan min iqabihi suna tsoron azabarsa wa tama'an suna kwadayi fi rahmatihi narhamasa fal imanu sahihu shi imani sahihi natijatul khawfi min al iqabi ai sakamako ne na tsoron azaba karka ce kana bauta wa Allah kai baka tsoron azabar sa kai baka kwadayin rahamar sa to dan me kake yi kaufan wa tama'a ake so wa tamu fi rahmati da kuma neman kwadayin samun rahamar Allah wa bima razaqnahum yunfiqun kuma ga abin da muka arzuta su da shi suna ciyarwa ayu adduna huquqallahi almaliya suna bada haƙƙin Allah na dukiya mithla ma yu'adduna albadaniya kamar yadda suke bada haƙƙin Allah na jiki sallah aiki ne na jiki da zuciya amma zakka haƙƙi ne na dukiya saboda haka ko ta mahaukaci ce za a yi mata zakka ko ta yaro karami ce ghayr mukallaf za a cire mata zakka saboda me haƙƙin dukiyar ne kawai ake dubawa ba me ita ba amma aikin haji akwai dukiya a ciki akwai buƙatar guzuli akwai buƙatar barin abincin iyalai da sauran abubuwa da ake tafiya da su sannan kuma akwai jiki zai yi aiki saboda haka aikin haji ya shafi dukiya ya shafi jiki amma sallah jiki da zuciya amma zakka dukiya kawai na'am fala ta'lamu nafsun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun fala ta'lamu nafsun ba ran da ya san ma ukhfiya abinda aka boye gare shi wanne lahum gare su min qurrati ayun na abu mai sa sanyin ido ba ran da ya san abinda aka ajiye masa iya darajarsa da girman sa iyakaci mu karanta mu gane abinda aka faɗa amma haƙiƙanin abin sai an je can wane yadda ake faɗa maka ai ma tuqirru bihi a'yunuhum abinda idanuwansu za su ji daɗi in sun gan shi wa fi qira'atin bi sukunil ya'i mudari' ukhfiya ay yukhfi ana karantawa haka jaza'an bima kanu ya'malun sakamako ne da abinda suka kasance ko don abin da suka kasance suna aikatawa min al-imani bil kitabi wal amali bima fihi na aiki da littafi da kuma imani da littafin thumma qassama ta'ala an-nasa qismayn fa qala afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan aka la yastawun muje amma alladhi
فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. مجينا بيوم. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار. الله. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. الله سبحانه وتعالى يأتم بيا با أمسا يكي نيما با دن ياسن أمسر أمسر ما تاسا چي أما تنبيا چي تتبتر واب أفا من كان مؤمنا شو وان دي كسن چي مؤمني بالكتاب والعمل به yayi imani da littafin Allah yayi aiki da shi kaman kana fasiqa zai zama kaman fasiki kharijan ani ta'ati wanda ya bari wa Allah da'a wal amali bima an unzila ilayhi yayi aiki da abin da aka saukar gare shi min al amali bima anzala ko unzila ilayhi min al kitabi kuma yayi aiki da abin da aka saukar masa da littafi shin zai daidai da wancan la yastawuna inda Allah fi daraja a wurin Allah darajar ba iri ɗaya bace sai aka faɗi kowanne amma allazina amanu wa amilus salihat Allah samu ne amma wanda suka yi aiki na ƙwarai bayan imani falahum jannatul ma'wa suna da aljanna matattara nuzulan abincin baki shine nuzul وهو ما يعد للضيف من القراء بكسر القاف قراء da larabci abinda aka tanada dan bako idan mutun yayi bako zai tanadi abubuwa masu dadi masu yawa dan bako ya ji dadin bakunci ya dan manta da gida kadan kafin an gane ko ba gane ba sai yace nuzulan bima kanu ya'malun wannan Allah ya ba su ne saboda abin da suka kasance suna aikatawa a duniya wa amma allazina fasaqu bil kufri amma wanda suka yi fasikanci da yin kafirci wa takdhibi bil kitabi da kuma ƙaryata littafin Allah fa ma'awahumun naru wa makomasu wuta ce kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha duk lokacin da suka yi yunkurin fita daga ciki sai a mai da su cikinta wa qila lahum sai a ce musu dhuku azaban nari ku dandani azabar wuta allazi kuntum bihi tukadhibun wanda kuke kareta shi a duniya ku dandane ta Allah kiyaye to muje walanuziqannahum min al'adabi al'adna dun al'adabi لعلهم يرجعون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى زامو دندنو مسو دغا cikin azaba mafi kusa azaba duniya azaba duniya ita ce wacce tafi sauki bil qatli wal asri wal jadabi sinin wal amrad dandana musu tukunna kisa da kamewa a yaki da fari a dau shekaru ana fari wal amrat da cututtuka iri iri wal fitan da fitinoni iri iri jama'a wanne ne ba mu fama da shi sai dai wani wuri wani ya fi tsanani a wani wurin wani ya fi sauki Allah kiyaye mu Allah kare mu muna fama da waɗannan abubuwa an kame mutane muna da kisa din ana ta yi fali din ana ta yi amrad cututtuka iri iri in wannan ta wuce sai a ce ga wata can tana tawowa wai ku shirya mata wai malam ya gano Allah ya haska masa ya gano muguntar da aka shirya wa duniya ta corona din nan suka zo da kansu suna ƙaryata abin kuma waɗanda
suka yi fatan corona din sai Allah ya ba su ita na ta kashe su fiye da mu sun fi kowa mutuwa shikenan to maganin da ake rabawa in ma an ba mu kyauta anan haka to saya aka yi daga kamfanin da yayi nawa ne suke sai da maganin yanda ka san boka yi haka suke boka zai ce ya gano cuta sai ce kuma ya gano maganin ta to kai da aka gano maka cuta aka gano maka magani sai kaga ka tafi kana neman maganin amma kai baka ji ta a jikinka ba mun nace dole kowa ya toshe hancin sa gatanan za ta kashe ka kai baka ji komai ba fa ai Allah ya sauke to sai ce la'allahum yarji'un ko za su dawo kan hanya su bi abin da Allah yake so a bi na'am wa man adlamu mimman dhukira bi ayati rabbihi thumma a'rada 'anha inna min al-mujrimina muntaqimun to duna al-'adhabil akbar za fara dandana musu azabar duniya kuma bayan azabar lahira azabal akhirah la'allahum yarji'una man baqiya minhum wanda suka saura a cikin su la'allahum yarji'una dan an mutu za a rage wasu wanda suka ga wasu sun mutu ta waɗannan hanyoyi da aka ambata na jarrabawa to la'allahu su tuba ilal imani su imani da Allah wa man azlamu ba wanda yafi zalunci mimman zukira bi ayati rabbihi kamar wanda aka tunatar da shi da ayoyin ubangijinsa shine qur'ani thumma a'rada anhu ko anha thumma a'rada anha sannan ya bijire wa ayoyin Allah din wa lam ya'mal bi ihkamiha bai aiki da hukunce hukuncen su ba sai Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun lalle mu game da masu laifi masu azabar ramuwa ne ai المكذبين به والرسول لانه لا جرم اشد من ذلك دومين با واتو بابو زالنتي كو بابو واتو ليفي داي كاي wannan zalunci wa saboda haka nahnu muntaqimun ay mu'adhibun lahum masimus azaba ne listihqaqihim lil azabi wal intiqam don sun cancanci ay musu azaba kuma sun cancanci ay musu azaban ramuwa ثم بين تعالى ان القران ليس اول كتاب منزل من الله فان الله يبين cewa القراني ba shine farkon littafi da Allah ya saukar ba wa qad unzilat kutubun an saukar da littafai da yawa ja'at biha ar-rusul min qablihi wato manzanni da yawa sun zo da littafai da yawa min qablihi kafin qur'ani fa qala sai Allah ya ce ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad ataina Musa al-kitaba haqiqa mun bayo annabi Musa alayhi salatu wa salam littafi at-taurat shine at-taura khassaha bi-dhikri ya kebe at-taura da ambato anan littifaqil yahudi wan nasara ala al-imani biha domin da yahudu da nasara duk sun yi ittifaqi akan imani da at-taura wabil rasul alladhi unzilat ilayhi kuma sun yi imani da manzon da aka saukar wa at-taura din shine wa huwa Musa alayhi salatu wassalam fala takun fi miryatin to karka zama cikin kokonto min liqa'i daga saduwa da shi ai kitabi Musa littafi Musa din karka yi kokonto a cikin saduwa da shi waqila Musa ko kuma Musa ake nufi wa qad taqaya laylatul isra
annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da annabi Musa sun hadu a daren Isra'il waja'allahu muka sanya shi ai Musa awul kitab ko dai Musa ko littafin muka sanya hudan libani Isra'il shiriya ne ga banu Isra'ila kama aqaina ka hadha alqur'ana kamar yadda muka baka wannan qur'ani ya rasulullah waja'allaka muka sanya ka au ja'allahu ko kuma muka sanya shi qur'anin hudan li ummatikal mu'minin shiriya ne ga al'umarka mu'minai ya rasulullah waja'alna minhum muka sanya su banu Isra'ila a'immatan muka sanya su jagorori بتحقيق الهمزتين أي وقرئ بإبدال الثانية يا أن أنا كرنتاوا أي با أي با كادة تن مكسن ياسو جاغوروري يهدون بأمرنا سنا شلير وا دمتاني دا أبن دا مكباسو نا الأمرمو لما صبرو لو كنت نسكا يقول على اتباع كتابهم أكم باللتافين سو كينام ko mutun an koya masa littafi ba zai iya yin wa'azi ba sai yayi hakuri hakurin nan shine zai baka daman daukan dawainiyar kira zuwa ga littafin saboda haka yace lamma sabaru ala tibai kitabihim wa ala dinihim wa ala albala'i ka hakuri da yin addinin hakuri da bala'i wa min aduwihim suka yi hakuri da abokan gaba bi fatahi lamma lamma la وتشديد الميم لما اي حين صبروا على ذلك لوكاشن سكاي هقولي اكن wannan وفي قراءه بكسر اللام لما وتخفيف الميم اي لسبب ما المصدريه اي لصبرهم سبب هقولنسو وكانوا باياتنا يوقنون كما سن كسانچه سنا سكانكانچوا دا ايويمو ايؤمنون ويعملون بما فيها suna takankancewa suna imani kuma suna aiki da abin da yake cikin ayoyin namu na'am inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun inna rabbaka lalle ubangijinka ya muhammad sallallahu alaihi wasallam yafsilu bainahum yawmal qiyama yana rarrabewa tsakanin su ranar tashin alkiyama fi ma kanu fi yaktalifun cikin abin da suka kasance suna sabani a cikin sa min al-imani bil kitabi wa sun yi imani da littafin wa adami al-imani bihi da kuma rashin imanin wasu ga littafin Allah zai hukunci na'am awalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min al-qurun yamshuna fi مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يهد لهم شن الأمر بيوغ لسبا كم أهلكنا من قبلهم نو مكهلكر كافنسو أي يتبين للكفار الأمر أي إهلاكنا كثيرا ببين بقى كافريت ومنهلكر ديوا من القرون كرنوني كرنوني أي الأمم بكفرهم الأمم دبان دبان مكهلكة دسودان كافرتين سو حال من ضمير لهم في مساكنهم أتكين ونالن زمان سو في أسفارهم أتفية تفية ila shami wa ghayriha liya'tabiru wada su duba ba ga wuraren da muka halakar da al'umma daban-daban wurin yana nan wa innakum latamurrun alaihim musbihin wa bil-layl ba ku wucewa da asuba da dare kuna gani inda muka halakar da su ba za ku yi imani ba إن في ذلك لآيات أتكون وانا أكوي آيوي أي دلالات على صدق الرسل أكوي أبو اللورا دسكي نونا قسكتا منزني وما جاءوا به دابين دسكا قول الشي أفلا تسمعون شمبا أكوى جيني الله أكبر سماء تدبور واتعاظ جين لورا
ji nawa azantuwa ai ji iri iri ne dole ka ji amma yarda sai Allah ya yarda in ka yarda aiki da abin sai wanda Allah ya horewa mutum ne zai ce kai wallahi in zalla kuna kan gaskiya amma aikin naku yayi wuya sai ku kaga kuma amma yana gani fa ba abin da ya ci kowa aikin da ake din ba wanda ya kasa shekarar da nazo na tafi Niger ka ji labari dan ana fasin a fada kowa ya ji sai wani ya ce malam bana kuma ina za ka kai ka na ce ya mai ya ce ina ce ya mai ya ce duk kasan nan ka gama ko ina har ka fita waje kaga wannan shi a ganinsa wannan aiki wahalarsa ta kai wahala yaushe mutum za a ce ya yi ta zuwa wurare ba hutu kuma sai ka ga kafin shi kwanciyar hankali ma don kai in gari ya waye ka san abin da za ka yi to wani sai garin ya waye ce to yau kuma ta ina zan bi ne wai bai san ta inda zai bi ba kuma bai san inda zai je ba Allah ya sauke so aka ce idan baka karbi aikin Allah kayi ba to za ka yi aikin shedan wanda kaga yana kin aikin Allah to aikin da yake yi yafi na Allah wahala Allah kiyaye mu awalam yarau anna nasukul ma ila al-ardi al-juruzi fa nukhriju bihi zar'an تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون أولم يروا شن باسو جاني أننا نسوق الماء مو مكي كول روا إلى الأرض الجزري جو جروزي كسا فقو وچتكي اليابسة بوششيا التي لا نبات فيها ba ta da tsire a kanta fa nukhruju bihi zar'a mushfitar da shuka daga kanta ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum da dabbobinsu da su kansu suna ci abinda aka shuka ana amfani da shi dabbobi su ci dan adam ya ci kwari su ci tsuntsaye su ci da sauransu afala tubsirun shin ba kwa gani ne ai afala yulfituna nazara ghairikum shin ba kwa karkato ganin wasunku ila hadha zuwa ga wannan fa yu'minu su yi imani anna naqdiru ala i'adatihim bil ba'th su gane cewa mu muna da ikon mu mai da su in za a tashe su bayan mun karbi rayuwarsu fa yu'minu bil kitabi su yi imani da wannan littafi na qur'ani wa ya'malu bihi ko fa yu'minu bihi lilqa'i ko lilqa'il bahth wa ya'malu bihi si aiki da shi ko lilqa'il bahthi wa hisabihi da saduwa da tashi da kuma hisabi in kanu hum saddahumul hasad anil imani bihi wai idan su har hasada ta kare su sun ki imani ba za su sa wasu su gane ba in dai har su hasada ta hana su yi su karkato hankulan wasu su gani su gane ai shi ma yayi musu wahala Allah kiyaye mu hasadan al-imani bihi wal amalu da kuma aiki wal amalu mazidu thulathi المتعدي لمفعولين كينان ابصر يبصر شيني امددين حرفي اوكو aka kara masa hamza ya koma harafi hudu don ya taaddi da mafulain na'am wa yaquluna mata hadha al-fath in kuntum sadiqin wa yaquluna sai suna cewa lil mu'minina ga mu'minai mata hadha al-fathu yaushe ne wannan hukunci
الحكم والفصل بيننا وبينكم رنبي وكان مودكو يوشني إن كنتم صادقين إن كنتم كسنتي ما سجسكياني تومجي يوشني قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون قل كتير موسيقى أمسا يوم الفتح أي الفصل والحساب لانا رنبي وادين حساب إذا جاء إن يزو تؤمنون به عندما رأيكم ترونه ساقي إيماني أما سيكون غنشي لو كتن كما إيماني واحد أنفاني ولكن لا ينفع الذين كفروا إيمانهم كافري إيمان سبيد أنفاني لو كتن فيه دونن لانن لبي وادين ولا هم ينظرون كما بدأ الجلاس با ولا يمهلون باء مسو سوراري بالإعادة إلى الدنيا أتي أجلاسو سجي دنيا سشريا ستوبا سداو سشقا الجنة لتوبة أو معذرة وذا أجلاسو ستوبا با بري أجلاسو سكاو أزري سي الله سبحانه وتعالى يتي فأعرف عنهم وانتظر إنهم منتظرون فارد عنهم سي الله يتي وعن النبي محمد صلى الله عليه وسلم فارد عنهم ككود كيد غليسو كما اعرضوا عن القران كما يسك بجلي القران وانتظر انزال العذاب بهم كجلا سوكر عذاب اكنس انهم منتظرون بك su ma suna maka jiran mugunta haditha ko haditha katlin ki suna maka jiran abin da zai faru na kisa au mutun ko ka mutu fa yasrihuna minka su huta da kai sau nawa ake yi wa mai wa'azi kace suna tata idan aka samu jarrabawa sai dun anan za su kare duka to waye ne kafin me wa'azi ya samu jarrabawa a rayuwa marasa wa'azi nawa suka samu ta hanyar mamumuna akwai wanda ya mutu ba a so a fadi ta ina ya mutu kowa na koyewa ya aka yi ne ce to dai Allah ya karu kwanan sa to kace a hanyar wa'azi ya mutu wannan in zaka iya fada ko zai iya ba Allah ya karbi ranmu da imani to yace suhuta da kai ka mutu suhuta hadha qabla al-amri bi qitalihim wannan kafin ai umarni da cewa a kashe su ne wa huwa muhkamun kuma wannan aya ko umarni muhkami ne yana aiki har ƙarshen duniya fi kulli mujtama'in islami a kowace al'ummar musulmai qabla an tataqawwa li muwajahati aduwihi ko ya taqawwa li muwajahati aduwihi al'ummar musulmi kafin su yi karfi su iya kare kai to ana ce su hakura su bar su lokacin ba za ka iya ramawa ba to amma lokacin da kai karfi to ba ce kai tsokana ba kuma sai ka ce kai karfi Allah ya baka karfi to in an ce za a taba ka kare kanka illa iyaka أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير شكرا فارا مغانا أكاري كي الله نأتي أني إذني قوانا أكزا لنتا سكارا كنسو بأنهم ظلموا شو أنزا لنتسني وإن الله على نصرهم لقدير كجي كارفون قوي ومانا الله مي إيكوني يتيما كيسو su kare kansu ba wanda yace ayi tsokana saboda haka in kaga musulmi yana tsokana to ya ajiye koyarwar musuluncin ne gefe yana wani abu a gefe ba a tsokana kare kai ne in ta dauro ina wa kana fiha ayatul rajmi ko ba shi mun shiga can wa huwa mukamun wal majlis islami qabla an nitaqawa wallahu a'lam Allah shine mafi sani
sai sura ta gaba insha Allahu a darasi na gaba suratul ahzab ita kuma madaniya ce zamu sha hukunci hukunci da yaddar Allah Allah ya bamu ikon fahimta ya bamu ikon